Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullun gaskiya ni abin da yake ban mamaki akan maganar tsaro ne. Kullun ana complain tsaro amma me yasa complain din yafi yawa arewa? Ni a fahimta na kawai kaman fa arewa ne Najeriya, ba wasu kabila ko wani yare ko wani kowa a Najeriya kaman Bahaushe da ake yankawa a kashe yayan shi a makaranta, a hana shi noma, a hana shi bacci, ina ga shi kadai ne a Najeriya. Amma me yasa 'yan siyasan arewa 'yan siyasan Najeriya suke tsoron Yarbawa ko Iyamurai? Me yasa ba su kai musu 'yan ta'adda ba wajen? Yana da kyau yanda aka fitini 'yan arewa, saboda ana nuna mana cewa kamar mu rashin ilimi yana damun mu, sai a je ƙauyuka a ringa kashe mana 'yan uwa, a sace mana yara, a sace mana tumaki da shanu da koi. Ya kama yanzu in noma za ka yi fayin labai sai ka biya, noma in za ka yi sai ka biya. Kuma Allah ma ya taimake mu still yanzu ko baka je makaranta ba, akwai wani fim da ake sayarwa na 100 Indian Hausa na, ina ga ko shi mutum ya karba ya kamata ya fahimci siyasar Najeriya, cewa matsalan Najeriya 'yan siyasan arewa su ne matsalan Najeriya, saboda su ne na farko ba san darajar al'ummarsu ba, ba san darajar ƙasansu ba, ba san darajar komai ba abin da suka sani. Na farko yanzu a member a zama ɗaya yana karɓan 250,000. Amma ni ban taɓa ganin babana ya tashi a lokaci guda ɗaya an biya shi salari 250,000 ba, kuma sannan yana sacrificing rayuwarsa ne ya sa uniform ya tafi aiki. So ya kamata idan Najeriya ana buƙata kawo ci gaban, matsalan arewa ne, shugabannin arewa su suka kashe mana ƙasar nan. Saboda na farko kwata-kwata ba abin da suka sani illa su ɗauki kuɗi su kai ƙasar waje su yi rayuwarsu da shi. Na farko free education da ake magana ƙarya ne, babu shi a Najeriya. Amma kowa ya san cewa a ƙasar waje akwai free education. Kuma nan in ka je Lagos ba sai ka je wani waje ba, akwai free education. In ka je Itios local government za ka ga akwai free education. Gaskiya college free education ake bayarwa. In ka je Ojo local government akwai free education. Idan ka zo Itiosa akwai free education. Surulere akwai free education. Most of local governments a Lagos state na sani suna free education, ba wai jihar gaba ɗaya ba. Amma arewacin Najeriya abin da aka fi mana, duk kuɗin da ake samu, duk wani mukamai da Buhari ya bayar kagab ɗin shi a lokacinsa, wallahi 'yan arewa ya bawa. Amma kun san me, wallahi su Nagori ya bawa, duk basawa ne. Saboda duk mai kallon Indiya Hausa ya san waye Nagori. To in za ku shiga taitayen ku 'yan arewa mu shiga taitayen mu. Ƙuri'a ma ku san inda ya kamata ku ringa kaita, da ku dinga zaben kowa da kowa. Gwara malaman da suke ce mana Allah ya ce Annabi ya ce su fito mu zaɓe su. Idan kai malami ne ka fito muka zaɓe ka, haya mun san malami ne kai muka zaɓe ka. Amma ba mai da mutum bai da ilimin Arabi, bai da na boko, sannan bai ma yi wayo a Najeriya ba, bai san matsalar tarbiyyar mu ba, bai san me yake damu ba, kawai daga ya dawo kawai sai a ce wai an zaɓe shi ya zama sanata. To uwar me zai je maka? Bai saba da dumame ba, baya shan koko da kosai, ba abin da ya sani. Ya za yi muku amfani? So ni ina so na bada shawara ne. Wannan shawara da nake so akan maganar tsaron nan, ni ya ishe ni wannan magana. Kafin ku gane cewa rashin tsaro ne, ku ringa saurara, wai ana kai hari a ƙasar Iyamurai irin wanda ake kawo a arewa, ana kai hari a ƙasar Yarbawa irin wanda ake kawo a arewa, ko a'a? Zaka ce min a'a. Me yasa? Saboda basawan na arewa. Idan za ku tashi ku matasan arewa, duk inda muka bi matasa ne suke bulbulowa daga arewa bulbul, amma ba ilimin Arab, babu na boko. Ba abin da suka sani sai dai su yanka mutum. Da ka taɓa yaro ya fushi wuka zai zare so kama. Saboda shi ma bai san ko shi waye bane, kai ma baka san ko kai waye bane. Babu hukunci. So mutane ba sa rayuwa ba hukunci. Ni shawaran zan kawo matasa da mu da iyayenmu, especially talakawa, wallahi mu shiga taitayin mu. Wallahi mu shiga taitayin mu. Idan za mu zaɓo talaka daga cikinmu, komai jahilcinsa mu zaɓo shi daga cikinmu, ya wakilce mu yafi. Amma wallahi in kuna ganin motar miliyan 20, 30, 40, 50, kuna yallaɓe sai kai, Qur'ani haka za mu ƙare sai kai. Ba wani achievement da zai zo, saboda bayan da za a yi wahala zo in zaɓe ka zama wani, kuma wai kana so in kira ka mai gida. Kai ne yaro na, saboda kai na aike ka ne ka zama mun wakili. Ba kai ba mai gida na bane. Na zaɓe ka ne, ba a gidan ku aka zaɓe ka ba. So ma'anan ƙuri'a shine ku zaɓi wanda zai wakilce ku, ba mai gidan ku ba. Ba wani ko gwamna ne kai, ko reps ne kai, either you are senator, whatever you are, kai bawana ne, ba ni bane bawanka. So ya kamata yin arewa mu gane wannan siyasa. Yanzu abun kunya, fitowa ɗaya Obi yayi, record ɗin da ya kafa ba taɓa yin shi a Najeriya ba.
saboda me saboda mu ba mu san kanmu ba kuma wannan an yi state na farko sun yi trial ne su gwada su gani shin abin da suke tunani zai zama gaskiya ko ba zai zama ba to wallahi idan ba mu shiga taitaye mu ba kun ga mutanen da kuke gani kowa yana da private jet yana a jirgin ruwa ku kam dama yan talakawa yanda ka gana kashe mu dinnan sun mai da mu a haka ne idan an kashe ka a watsa ka an gulta cinye baka da wani amfani amma a yau in aka kashe dan bai rabe kwara ɗaya a Najeriya na rantse da Allah duk duniya sai ta ji duk duniya a nan Lagos an sace yarinya kwara ɗaya an ba wa Buhari 24 hours in bai dawo da yarinyan ba za a yi liket din suke da kashe yan arewa da ake an dawo da ita ku yan arewa baccin me kuke yi ku ba ku da experience din za ku kwato yancin ku kullun kuna zaune gwamnati to gwamnati da ya basawa ne ba ni ban taba ganin gwamnati ba ni ban san ta ba ban taba ganin kalar ta ba all I believe I am government so I can do something for my life but amma wanda kake donating din sa yake zuwa wajen shi waye shi some of them are criminals wani ma barawo ne ya zo ya dan je succeeding ya samu kuɗi ya zo ku zabe shi ka gani so amma ku tsaya kullun shi yasa fa Allah bai sa sallah farko ba bai sa azumi ba ya sa ya ce la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to sai ka tsallake wannan jarabawan wallahi tallahi kafin ma kai sallah karba so wannan jarabawa kuma ta zo man da wahala malaman mu kuɗi suke nema kowa kuɗi yake nema da kai laifi sai a ce wai duk laifin da kai wai in kace astaghfirullah Allah zai fi ƙarya ne duk alqur'ani babu wannan Allah cewa in kamar mutum amare ka ba aya tuba a ganganci duk wanda ya faɗa ƙarya yake yi kawai in kai laifi da gangan kai ma da gangan wannan shine magana gaskiya abin da ya zo a kuskure shine ake istighfari amma abin da zaka yi kana sane da hankalinka ƙarya ne duk wanda ya ce akwai yafiya ci ƙarya yake ya zo mu zauna shi tun daga bakar hannasi ya gaya mu ya nuna min ayas babu ita a alqur'ani so wannan kenan sannan na biyu muna so kowa ya gane a Malawi kawai constable a Malawi yana daukan 1.5 ne constable a Dubai yana daukan 2.6 Nigeria we are 250 something gaba ɗaya in ka je kana recruiting kana cewa 10,000 naira ne fa ko 11,000 naira idan kai kokari ka kai sergeant ko waye ne in kai kokari ya baka 45,000 naira daga nan zuwa yamma zan kashe 45,000 naira a kwana 30 kuma ba za a biya ka ba idan ma watan ya kare a biya ka salarin ka ba za a biya ba amma memba zama ɗaya yayi kafin ya fita daga wajen kuɗin shi a envelope ya je direban shi yayi sani ya karba to me achievement din movement din da ake yi so mu shawara ne za mu bayar mu da ma wannan fuska kowa ya san cewa fuska ce wanda kowa ya san ta annur ne yake magana yanda ubanka ke sa kaki haka nawa yake sa ba abin da zaka da ni magana ne akan Najeriya sai na faɗi gaskiya dole a dawo ya adalci iyayenmu sun yi serving Mamura ta yi serving almost at 5 years my father yanzu ya kusa retire so ba wani mutum ya zo da ga mu wani ba Najeriya kan ɗanka yana cin 40 million a one time yaro na yana cin 25,000 a one time ka zo ka ce mun za mu gane ba tare da kai durin uwarka wallahi ƙarya ne hanyar ka daban tawa daban assalamu alaikum